Yauwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa da abokan arziki na wannan channel namu mai albarka. Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan YouTube channel namu mai suna Crypto Business. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, a yau na zo muku da wani ɗan short videos na wani tokens da ake basuwa kyauta kuma mai yawa, wanda muke sa zaton cewa za a ci amfanin shi. Yanzu ne wani ɗan uwa yake turo min a group, kuma na je na gwada kuma na ga sun bayar. Shi yasa na ce to bari na yi sauri na hanzarta na wa ƴan uwa bidiyo domin kowa ya je ya garzaya domin shi ma ya samu nashi rabo. Da farko dai kun ji me yake cewa? To, assalamu alaikum jama'a. Wani alkhairi ne babba da ya same mu insha Allah, kuma Ubangiji Allah ya tabbatar mana da shi. Allah ya sa ne hakan ya zauna alkhairinsa. To jama'a, wannan da kuke gani wani coin ne mai suna MNEB, that is Minerium BSC, Minerium BSC. Duk wanda ya ga wannan message ɗin, ka taimaka ka tura ma ƴan uwa da Allah, kowa ya samu wannan alkhairin, kowa da kowa, ƴan uwa al'umma gaba ɗaya, dan Allah ka taimaka. Duk wanda ya samu wannan message ɗin ya mai amfani, da Allah ya taimaka ya tura ma ƴan uwa domin jama'a su amfana. Kana shiga wajen search box naka na cikin Trust Wallet naka, kawai ka shiga inda zaka yi searching na coin, sai ka rubuta MNEB. Bari zan rubuta sunan mu insha Allah a ƙasa. Kawai ka rubuta MNEB, sai ka je ka adin nashi. Kana adin nashi sai ka yi refreshing. Kana refreshing insha Allah za ka gani za su baka naira 3,690,000 ɗin nan. Za su baka coin nasu mai suna Minerium BSC MNEB kwaya 150,000. Kimanin kowane kwalli ɗaya kai naira 24 ko 25. Dan Allah, in ka samu message ɗin nan ya amfane ka, dan Allah ka taimaka ka tura ma ƴan uwa domin kowa da kowa ya amfana. Yawwa, to ga sunan coin ɗin MNEB za ka gani. Kawai ka rubuta MNEB, zai nuna maka Minerium BSC in bracket MNEB, sai kai opening nashi a cikin Trust Wallet naka. Sannan kuma duk wanda bai da Trust Wallet, dan Allah ka taimaka ka buɗe masa Trust Wallet, ka tura ma ƴan uwa domin kowa da kowa su amfana. Insha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Amin amin. Sannan kuma kamar yadda kuka sani, ga waɗanda ba su iya buɗe Trust Wallet ba, na riga da na yi bidiyo a kai a cikin wannan YouTube channel ta mai suna Crypto Business. Na riga da na yi creating na bidiyo yadda ake buɗe Trust Wallet da kuma yadda ake amfani da ita. Sai mutum ya duba a cikin videos namu domin shi ma ya buɗe tashi Trust Wallet ne. Da farko dai idan ka shigo cikin Trust Wallet naka, ka sa pin naka ta buɗe kamar haka, sai ka zo ka danna nan saman nan, daidai nan wurin searching ɗin coins kenan. To bayan ka danna zai nuno ma kalolin coins waɗanda ka kunna da waɗanda baka kunna ba. To da farko abin da za ka yi, za ka zo daidai nan wurin searching. Yawwa, to bayan ka zo daidai wurin sai ka rubuta sunan coins ɗin. I'm sorry, bari na je na kwafi wannan sunan nashi. Ga nan sunan shi MNEB. To bayan ka yi copy nashi sai ka koma cikin Trust Wallet naka, sai ka yi pasting na wannan sunan, ga nan MNEB. So ga wurin makunni nan a nan wurin, idan kun lura, to sai mutum ya kunna shi. Yawwa, kamar yadda kuka gani na kunna shi, sai mutum ya zo ya yi back. Kana yin back sai ka yi refresh. Yawwa, kamar yadda kuka gani ga nan na yi refresh, har ma sun ƙara min da coins ne. Idan kun lura coins ɗin gashi abin da yake naira 33.71. Sannan hawan shi yau ya yi plus 345.32%. Sannan kuma sun bani ƙwara 150,000, wanda ƙwaya 150,000 ɗin nan ya kai kimanin naira 5,56,769. Yawwa, to bari mu shiga daga ciki guda. Kun gani kuma ga coins ɗin nan sai hauhawa yake. Sannan idan kun zo nan kun duba chart nashi a Trust Wallet, za ku ga coins ɗin yana aiki normal. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi, kun ga price ɗin shi yadda yake hawa da sauka. Kun ga all duka hawan shi, kuma ga a ƙasa ne yake, a yanzu ne zai fara tashi. To idan kana so ka samu contract address nashi, na so na canza shi gaskiya zuwa wani coins na gani ko zai yi. To da yake ban da smart chain ne a cikin wallet ɗina, shi yasa ban jarraba juya shi ba. Yanzu idan ka zo nan sai ka yi ƙasa gaba ɗaya, sai ka zo a nan daidai nan wurin,
ga nan inda aka sa view on market cap, sai ka danna sai ka shiga ciki, directly zai kai ka cikin market cap nashi. To kun ga ma wannan coins ɗin ya shiga cikin market cap, kun ga price ɗin shi nan in dollars, bari in nuna muku, kun ga price ɗin shi nan 0.08534, kun gani, sannan ga high ɗin da yawan hawan da yi, sannan ga low ɗin da yi cikin 24 hours. To kun dai gani, idan zaka copy address nashi kuma ga address nashi nan a nan ƙasa, gashi nan na nuna muku, bari in saka muku aro a nan, gashi nan sai ka danna wannan alaman copy ɗin, bari na jaye muku wannan abu, yawwa. To da ka danna copy ɗin yayi, kun ga gayi nan a sama ya nuna muku alaman copy yayi kenan. To sai ka gwada zuwa pancake swap domin ka juya shi, ko da ma ka juya shi bai ba, za ka iya holding nashi zuwa wani lokaci mu gani, ko da Allah zai sa wataƙila ma idan rabon ka ne, to duk dai inda rabon mutum yake baya tsere mashi. Mun gode, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin sanar da ku sababbin videos namu da zarar mun ɗora. Mun gode, wassalamu alaikum.